Assalamu alaikum, ‘yan uwa maza da mata. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa a kwana-kwanan nan za mu fara kawo muku wani ingantaccen shiri na barkwanci a harshen Hausa, wato ɗan ƙauye. Ina mai tabbatar muku da cewa za ku nishaɗantu, haka kuma za ku faɗakantu, sannan za ku wa'azantu. Shirin zai dinga zuwa muku ne episode by episode, daga na 1 har zuwa na 900 zuwa 10,000. Tabbas za ku samu nishaɗi fiye da yadda ba kwa tsammani. Ku dai kawai ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ta yadda da zarar mun sako shirin za ku same shi ba tare da kun sha wahala ba. Ya Allah, ka sa mun fara a sa'a don darajar fiyayyen halitta.